garin nan da Ganduje da Buhari sun san abin da talaka ko yake ciki. Idan kuwa sun sani dama bala'i ne da zalunci da annamimanci to Allah ka saka mana. Ka tuna akwai yawmu tubula sara'id, ranar da za mu tsaya a gaban Allah, wallahi sai kun faɗa, wallahi sai kun faɗa, wallahi sai kun faɗa. Saboda mu ba mu da kororo, mu santa ba, mu yanzu ba kororo take shirin kashe mu ba, yunwa ce take shirin kashe mu. An hana mu in mu fita, mu nemo ƴaƴayenmu, maza ma an hana su fita, mu ma an hana mu fita, mu je mu nemo ƴaƴayenmu abinci, ko babu wanda ya ba mu tallafi ko naira 5, ko naira nawa aka ba mu tallafi ba zai ishe mu ba. To dan haka wallahi Allah ya isa ba mu yafe ba. Duk wanda ya saka hannu aka rufe gada, aka rufe boda, aka rufe hanyar da talaka zai fita ya nemo abinci, ya Allah duk wanda ya hana talaka zaman lafiya, Allah ka hana shi ma zaman lafiya a cikin kabarinsa, tunda shi yanzu yana takama da shi da iyalinsa sun mutu. Yana cikin mu ko dama wanda muke ci ma kullun sai mun je mun nemo, wata rana ma mun je ba ma samuwa, haka muke zuwa mu kwana da yunwa, balle mu aje na gobe. To mu Allah ya saka mana, Allah ya saka mana, kuma idan mun mutu wallahi Allah sai ya saka mana, saboda ba za mu yafe ba hatta ranar alkiyama. Allah ya isa. A tanan za ta kashe su. Shin wai kai Ganduje kana da tunani ko kai dan jaki ne? Mana ai gwara a ci mai uwa, mahaukacin ina ne? Zai ce wai ba za a fita ai sallar juma'a ba, shi dan arniya ne? Idan dan ruwa biyu ne ya faɗa, mu kuma musulunci sai dai a mutu, muna nan kan bakanmu. Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa, ba mu yafe ba. Allah ya bi mana hakkinmu.